United ta fara tattauna da ɗan wasan Benfica domin sayen matashin ɗan wasan gaban na ƙasar Portugal Gonçalo Ramos, mai shekaru 21 a kan farashin da ya kai fam miliyan 100, haɗi da wasu tsarabe-tsarabe a cikin cinikan ɗan wasan. A nan kuma, Chelsea na fatan idan har ta yi nasarar naɗa Mauricio Pochettino a matsayin sabon kociyanta, hakan zai iya sa ta shawo kan ɗan wasa N'Golo Kante domin ya yarda ya ƙara ƙulla sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Chelsea a shirye take ta bayar da Pierre-Emerick Aubameyang da kuma Cucurella a cikin cinikin neman riƙe ɗan wasan gaba na Portugal João Felix na dindindin a cikin tawagar. Ɗan wasan wanda ya baro Atlantico Madrid ya koma Chelsea a matsayin aro, inda Chelsea take fatan mallakar ɗan wasan. A nan kuma, Manchester United za ta yi gogayya da Arsenal da kuma Chelsea wajen sayan ɗan wasa Declan Rice, bayan da ɗan wasan na Ingila ya taka rawar gani a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin ta da West Ham a gasar Premier a ranar Lahadi, inda ɗan wasan ya ƙara burge ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin. A nan kuma, Arsenal na da ƙwarin gwiwar wajen sabunta kwantiragin ɗan wasanta Bukayo Saka ɗan ƙasar Ingila. Ɗan wasan ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta biya shi fam miliyan 300 a ƙarshen kakar wasannin ta bana. A nan kuma, David De Gea ya yarda da sabon kwantiragin da Manchester United ta zo masa da shi, amma kuma an rage masa wasu abubuwa a cikin yarjejeniyar, sannan kuma babu tabbacin ɗan wasan zai ci gaba da kama mata gola akai-akai kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, tsohon ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila James Milner ya yi watsi da tayin da Everton ta yi masa, inda ya zaɓi ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton idan kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ƙarshen kakar wasannin ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na da ƙwarin gwiwar kammala cinikin ɗan wasan tsakiya na Manchester City ɗan ƙasar Jamus Gundogan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar Aston Villa kuwa na shirin sayan dan wasan gaba na kasar Serbia Dusan Vlahovic daga kungiyar kwallon kafa ta Juventus. Dan wasan da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, Manchester United duka suna zawarcin dan wasan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Tottenham ta buƙaci Barcelona ta faɗi farashin da ta yi wa ɗan wasanta na tsakiya Frankie Kessie na ƙasar Ivory Coast, kamar da rahotanni suka tabbatar. Bayanai na nuni da cewar Liverpool bata tuntuɓi Brighton ba akan maganar sayan ɗan wasan tsakiya nata Alexis Mac Allister ɗan ƙasar Argentina, kamar da rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, tsohon kaftin ɗin ƙasar Gabon Pierre-Emerick Aubameyang zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci gaba da fafata wasanninsa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, shugaban Napoli ya ce ba za su bari ɗan wasa Victor Osimhen na ƙasar Nigeria ya bar ƙungiyar ba. Zakarin na gasar Serie A sun ce suna buƙatar ɗan wasan domin ci gaba da fafata musu wasa akai-akai a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ɗan wasan Manchester United da kuma Real Madrid, Liverpool da kuma Chelsea duka na zuwarcin ɗan wasan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, wakilin ɗan wasan tawagar Portugal João Cancelo ya gana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kan sayan ɗan wasan bayan na Manchester City wanda ke zaman aro na shekara ɗaya a Bayern Munich, tare da zaɓin siya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sai dai ana ganin ɗan wasan ba zai ci gaba da fafatawa ba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, a shirye Aston Villa take ta biya kuɗi da Fulham ta saka a kan ɗan wasanta euro miliyan 60. Ɗan wasan na tsakiya na ƙasar Portugal João Palhinha, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta daɗe tana neman sa, tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Manchester City za ta duba yiwuwar zawarcin ɗan wasan tsakiya na Bayern Munich Ryan Gravenberch na ƙasar Holland, wanda ake danganta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool idan har ƙungiyar ba ta samu nasarar sayan Jude Bellingham ba na ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Eden Hazard ya ƙudiri aniyar ci gaba da zama har shekarar da kwantaraginsa zai kare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk da ɗan wasan na fuskantar rashin samun wasa akai-akai a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Spain, kamar yadda rahotanni suka tabbatar.
A nan kuma Roma ta cimma yarjejeniya dan wasan tsakiya na ƙasar Faransa Houssem Aouar inda zai koma ƙungiyar ta Italiya a bazara lokacin da kwantaraginsa zai kare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon. A nan kuma Adam Lallana ya taka muhimmiyar rawa wajen shawo kan tsohon abokin wasansa James Milner zuwa Brighton daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Tsohon ɗan wasan na Ingila na dab da cimma yarjejeniyar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton kamar yadda Football Insider ta rawaito.